أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الكريم. ‘Yan wa al'ummar jihar Kano maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za ku iya tunawa cewa bayan zaɓenmu da kuka yi, jam'iyyar APC ta jihar Kano ta kai ƙara inda ta ce ba ta yarda da zaɓenmu da aka yi ba. Wannan an yi zama a yau 17 ga watan Nuwamba. Abin bakin ciki shine ita kanta wannan kotu ta gaba ta zauna ta kori ƙarar da muka kawo. Wannan kora ƙara da aka yi a yau muna ganin ba a yi mana adalci ba, haka kuma ba yi wa al'ummar jihar Kano adalci ba, domin mun sani al'ummar jihar Kano sun fito kwansu da kwarkwata sun kada mana ƙuri'u. A dangane da wannan muka yi shawara da masu ruwa da tsaki akan cewa lauyoyinmu su shigar da wata sabuwar ƙara a kotun koli ta Najeriya, wato Supreme Court.